ashe kuwa da wani abu game da al'ada. To idan muka kuskura muka zub da al'adun namu, muka rena tushen al'ada shine kamar masarauta, to mun shiga uku, za mu lalace. Yanzu waɗannan abebaɗai da suke samuwa, rashin zaman lafiya, rashin jin daɗi da talauci da wulakanci da cin mutunci da zalunci da sauransu, wallahi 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 rabuwa da al'adunmu ne. Domin al'adun namu sun koya mana ba biyayya, na gaba kuma ya rike na baya. Dama an ce laifin yaro ya laifin babbarowa. Idan yaro ya ya biyayya, babba sai ya roya ya bashi abin da ya sani. Yau babu wannan biyayyar. Girmama masarauta, dole ka girmama wanda yake mulkinka. Shi kuma mai mulkin dole ya rike adalci, domin adalci shi ke tabbatar da mulki. Mulki yana tabbata da adalci ko da zalunci, amma baya tabbata da zalunci ko da musulunci. Al'adarmu ne ta koya mana haka, domin al'adarmu ne ta kuma haɗu da addini. Kulawa da na baya, tausayawa na baya, taimakon wanda ba shi da shi, taimakon makwauci, duk al'adu ne waɗanda yake mun gada a Hausa, muka bar su. Mu bar manya su yi aikinsu, mu bar yara su yi aikinsu. Lokacin da muka minista, ai waɗanda muka tara sun haife mu. Sardauna da shi da mahaifin Justice Nasiru ajinsu ɗaya a Katsina College, amma sai ga Sardauna yana minista ko premier, Justice Nasiru yana attorney general minister. Duk tsarin duniya tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dattijai ne da matasa. Haka ma muka gada a al'adar tamu. Yanzu mun ce a'a, yanzu 'yan tara gutsa su ne. Ka je duk inda ka je, majalisa ce ko ina ne, za ka ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai abin da Allah ya yi. To wallahi ku kula da al'adunmu, mu kiyaye su, mu rike su, mu yi alfahari da su. Ku kuma malaman university, dan Allah da annabi ku daɗa binciko mana, ku daɗa sanar da mu. Ku ne idanmu, ku ne shehannanmu. Jama'a, tafiya ta tafiya. A wannan wuri kuma nake son wani ta magana. Akwai lokacin da muka fara yin siyasa, saboda wannan rike al'adun namu na sanin girman kowa da sanin makamin kowa da rike mutuncin kowa. Arewan nan da kuka gani, idan mun yi gunji kamar zaki ne gunji, sai hanta kowa ta kada. Ana ƙaunanmu, ana tsoronmu, ana shayinmu. A taɓa mu a ga uwa, a ga iyayenmu, saboda mun bi iyayenmu, mun ga girman juna. Su iyayenmu sun rene mu, sun jawo mu a jika. Wannan mun ga mutuncin kowa, mun ga girman kowa, kowa ya san girmansa. Dalilin da ya sa muka samu zaman lafiya kenan, muka samu mutunci da ɗaukaka. Duk duniya in dai ɗan Najeriya ne kai, wallahi mutumin arewa inda ya je ya fi martaba da mutunci. To yanzu mun da mutane tara gutsa. Ni din nan na yi tsufa, na yadda na tsufa, amma sha'anin harkar mulki da harkar duniya ai abu ne na zuci, abu ne na kwakwalwa. Idan dai mutum Allah ya bashi kwakwalwar, ya bashi abin nan, ai amfani da shi. Kuma shi sha'anin ai ba wai dole sai ka rike makami ba, a zo ma a tambaye ka shawara. Kwanan ba ni je aka bani sarauta a kasar Igbo, yau ba wata 2 ko 3 ya zai wa ma Allah kuwa
wallahi mutum ya hankali sai in kai shi can a daure mun shi baka hankali ba. Da safe lokacin da za a naɗa mu da sarki ke cewa gobe da safe za a tabbatar da ku, amma kafin in zo zan fara yin wasu al'adu da muka saba da su da sassafe. Zan fara da karfe 5 na asuba. Na ce me za ka yi dan sarki ne da karfe 5? Ce zan zaga an gaida dattijan unguwa, dattijan gari. Dattijan gari su suna haka har yanzu. To abin da ya rike mana da ni abin da nake cika takaici, sarakunan mu su ne za mu nemi shawararsu, tunda yake yanzu babu mulki a wurin su sai sarauta. Ai babu mulki ka ce a kama a daure ka ba da ƙasa ta bayu. Yanzu babu wannan a hannunsu, ba alƙali a hannunsu, amma akwai mutunci. Mai amfani da wannan mutuncin su zama suna jawo hankalinmu, suna ba mu shawara, kuma ba su girmansu da mutuncinsu. Kada mu jawo su cikin siyasa mu dinga tursasa su, ba daidai ba ne. To jama'a, ina roƙonku kada ku sake kira na in yi wani lecture a Katsina. Katsina gari ne na ilimi, ta nan ilimin mu ya taho. Shi ma wangarawan da suka taho daga Mali suka kawo mana musulunci ta nan Katsina suka fara biyowa. Shehu Magili kakan sharifan Kano ta nan ya fara biyowa. Laraba da suka kawo mana ciniki da abinci iri-iri, da kai wani bahaushe ka san wata gurasa da wani algaragis da alkaki, sai kuli-kuli.